Magana jari ce, littafi na 1, kashi na 2. Masu sauraro ne ba ku manta ba, mun tsaya a inda waziri ya aiki ƙatti guda 4 domin su je su laɓe a gidan sarki su jira fitowar Musa domin su ƙundume shi su suburbuɗa shi a cikin buhu su je su jefar. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Musa ya yi ni ranar sukuku, mutane suna tsammani uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi, sarkin gida ya kulle ƙofofi duka, ya miƙo wa Musa mabuɗi ta taga, idan sarki ya ce ya riƙa yi kullum. Ya koma zaure wajen bayin nan da aka bari, suka yi ta hira har kusan asuba, sa'an nan barci ya kwashe su. Duk abin nan kuwa Musa bai yi barci ba, yana jira bayan nan su yi, ya je ya gaya wa Aku ya bar shi tafiya bisu Mahamudu. Da ya ji sun yi barci, sai ya shirya ya ɗauki mabuɗan nan, ya shiga ɗamaru ya ɗauki garkuwa da mashi, ya nufi wurin Aku. Sai ya tadda Aku namijin, wato wanda aka fara saye mai sihiri, yana barci. Sai ya ce, tunda wannan ke barci, bari in tambayi matar, da baƙo da tukura ai duk umbutuwa ne. Ya tsaya gaban macen Aku ya ce, na zo in gaya muku ne don ku sani, za ni bin Mahamudu, duk abin da zai same shi ya same mu tare. Da Akun nan ta ji haka sai ta girgiza kai ta ce, wannan ko kusa ba shi yiwuwa, yaya sarki zai bar mana amanarka sa'an nan mu saba? Ko da Musa ya ji haka sai duk ransa ya ɓaci, ya harari Aku ya ce, har ke ɗan tsugunin nan naki kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙaryarki ta sha ƙarya. Sai ya kama ta ya murɗe kan yayar, yana jefar da ita sai mijin ya farka. Musa ya juya wajensa ya ce, kai kuma me kace? Na zo in gaya muku ne zan bi Mahamudu yanzu. Da Akun ne ya ji haka sai ya dubi matar, ya ga abin da ya auku gare ta. To, gashi sarki ya bar masa amanar yaro, in ya bari ya fita lalle ya ci amanar sarki. Ya ga kuma in ya hana yaron nan tafiya, lalle abin da ya auku ga matarsa zai auku gare shi. Yana tunanin wadda za ta fishe shi, sai Musa ya ce, ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai hana min yin za ka yi, yadda matarka ta tashi hana ni? Akwai ya ɗaga fiffike ya duka ya ce, mamakin abin da ya sa ka ba mace shawara nake yi. Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza, in ba rashin hankalin mata ba, ina mutum zai ce za shiga ɗan uwansa sannan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai. Ba shakka dai ka cika ɗan kirki, tunda baka saba abin da tsohonka ya hore ka da shi ba, da ya ce komai za ka yi ka shawarce ni. Gashi ka san ni ba komai ba ne, amma don ka cika umarnin ubanka ka zo. Dama abin da ake so kenan, kawai ga ɗan kirki ya bi maganar iyayensa da malumansa. Ɗan zaki da ya bi halin 'ya'yan zamani ya ƙi bin maganar magabatansa, ai ga yadda ya ƙare. Musa ya ce, ɗan zaki? Wace magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna wata magana ne? Aku ya ce, suna yin irin tasu mana, bari ka je yadda suka yi. Labarin wani bararo da ɗan zaki. Wata rana namun daji suka taru suna shawarar ta ƙofar da ya kamata su riƙa fitowa 'yan adam don su kwaɓuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa ana kushewa, sai Dila ya ce, ba abin da ya fi sai a yi makaranta nan dawa, mu da muka sha gwagwarmaya da mutane, muka gane makircinsu, mu riƙa koyawa na baya irin dabarunmu. Sauran dabbobi suka yarda da wannan magana. Daga nan sai kura ta ce, to wa za a sa? Ai ka san wannan aikin sai mu. Zaki ya ce, to gaya mana irin dabarun da ki kan yi ki kubuta daga mutane, sa'an nan mu gani in hanyoyinki na da amfani ga sauransu su bi.
Kura ta ce, ai ba wata dabara da take raba ka da mutum, sai idan wuri ya ƙure maka ka buɗe haƙwara ka tasan masa, in ko akwai 'yar tazara ka sanƙe ka yi ta kanka. Zomo ya ce, alawa da wannan dabara taki, in ke kina da ƙarfin tasan ma musu, mu muna da shi ne? Ya dubi zaki ya ce, Allah ya baka nasara sarki, mafitar mu ɗaya ce, idan kowa ya yi rami a ƙasa ya yi masa ƙofa kamar 10 duk nesa da juna, kaga in an rutsa ka nan sai ka ɓulle nan, in an dutse nan sai ka ɓullo nan. Ɓauna ta dubi zomo ta yi murmushi ta ce, kaɗai? Yaro dai yaro ne, kana maganar a gina rami, ni ina ka ga ramin da zan iya shiga? Dila ya ce ma kya iya shiga in kun gamu a wajen kiwo fa, ko kuwa don tsoro sai a bar neman abinci. Zomo ya ce, ai wannan sauƙi gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa suka biyo ka, sai ka yi gaba kamar ka wuce, ka tada ƙura ka komo baya, ka sami gidan gara ka maƙe gindinsa, sai ka saje da shi. Wannan magana ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta tashi take shi ba ta sani ba. Ta harare shi ta ce, kai sakarai, in kai kana iya maƙewa a suri, mufa, kai karnuka suka dame ka, me aka yi karnuka, cikin abubuwan ba tsoro har a gama da kare? Wannan ba ɗan uwanmu ba ne. Kwaɗayi ya kai shi cikin mutane har ya yarda suna wulaƙanta shi kamar ba ɗan halas ba. Kai ma zomo baka san maganar da kake yi ba. Kowa ya ta kawo dabararsa don a sa shi malamin dawa, amma in saura suka bincika sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wanda za a zaɓa, sai Dila ya tsalle ya faɗo gaban manyan dawa ya ce, Allah ya kiyashe ka daga sharrin mutane. Ni za a ba malanta, domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba. Kura ta ce, ba a tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake yi kana tseratar da kanka mu ji, in mun yarda. Dila ya dubi zaki ya ce, Allah ɗaukake ka, na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane, saboda haka in na yi kuka gabas sai in ruga in koma yamma, in na yi a yamma sai in koma kudu, ban taɓa tsayawa inda aka ji na yi kuka ba balle a biyu. Zaki ya girgiza kai ya ce, lalle kana da dabara a wannan wuri, amma in kai barci fa, ko kullum ba ka yi sai ka yi ta gudu ka je nan ka je nan. Zaki Dila ya ce, Allah ya ba manyan dawa nasara, ai ni ba na barci sai tsakiyar ganyen doka, inda ko fara ta faɗi na ji ƙyamas sai in farka, in na ga ta tsaya in tsaya, in zuciyata ba ta bani ba ruga. Zaki ya ce, lalle kana da dabara. Kura ta ce, manyan dawa, ai ko wajen shan ruwa mutane na cutar mu. In ya ce yana da dabara a fili, ta wajen shan ruwa fa? Dila ya ce, ai ni ba na shan ruwa yadda kuke yi, in na ji ƙishirwa sai in tafi rafi, in tsoma wutsiya ta cikin ruwa, in fito waje in tsotse, in koma in sake tsomawa, haka na kan yi ta yi har in ƙoshi. Amma ban gane wa dukar da kaina ba, irin wannan shan ruwa da kuke yi, ai ita ce baya ba zane, in wani ya lalabo daga baya ai ɓarna ta auku. Damisa ta ji haka sai ta ce, ai ba nan mutane suke sha da arna ba, sai wajen yin tarko. Babban abin da ba mu san kansa ba kenan. Dila ya ce, ni dai abin da na tsare shine duk inda na ga itace ya sarƙe, ba alamar ganye, ba alamar saiwa a gindinsa, sai in sake hanya. Na san lalle itatuwa ba su tsira sai da saiwa ko da ganyaye, ko sun bushe
ga alamar inda suke. In ko ina tafiya na ga wani abinci na a inda ba safai ya kamata a same shi nan ba, sai in haɗa kwaɗayi na in kewaya in wuce shi. Zaki da sauran dabbobi suka ce, lalle Dila mun yarda kai ne malamin dawa. Suka tara 'ya'yansu a makaranta. Dila ya ta koya musu wayo iri-iri. Kullum in darasi ya faɗo akan dabarun da ya kamata su yi su kubuta daga mutane, sai ɗan zaki ya tashi ya ce, don mutum wannan ɗan ƙaramin alhaki shi baya ɓata lokacinsa ga jin labarin makircinsa ba. In Dila yana rarrashinsa ya tsaya ya ƙaru, sai ya ce, ni dai don mutum Allah ya kawo ranar da za mu gamu da shi. Rannan ya kwashe kashinsa a hannu, in same shi in keta cikin, in karere ƙasusuwansa, in cinye namansa, in sha jininsa in more. A kwana a tashi, rannan ɗan zakin nan na yawo da shi da ɗan raƙumin dawa, sai suka hangi wani bararo tafe da kayan tsabbu da igiyoyin dangwali mai yawa. Sun yi tashi ya bar 'yan uwansa a baya, yana sauri ya riga su isa mashakari. Ya fara zaɓen wuri ya yi buka, yana tafe yana waƙe-waƙensa da fillanci, yana kirari shi kaɗai kamar mahaukaci. Ko da raƙumin dawa ya hango shi, sai ga bayanin da Dila ke yi musu na mutum lalle wannan ya zama shi ne. Saboda haka ya gudu ya shiga daji. Ɗan zaki kuwa ya tsaya yana kallon wata irin halitta daban da wadda bai saba gani ba. Da bararren nan ya yiwo kusa, sai ɗan zaki ya ce masa, kai tsaya, cikin namun daji kai ne wa? Tunda na tashi ban taɓa ganin ka ba, kai ko gaisuwa fada baka zuwa. Bararo ya aje kayansa ya faɗi gaban zaki ya ce, ni ne ƙujazje, abin da ya sa baka gani na fada, kunya nake ji, ga kowa da ƙafa huɗu, ni ko sai biyu, ga kowa da wutsiya, ni ko firin-firin, dube gashin ku laya-laya, ni ko tik da ni, kamar na fito daga wuta. Ɗan zaki ya ce, to, ina za ka da wannan itatuwa? Bararo ya ce, kura ta kira ni in je in yi mata gida, don tana tsoron mutum. Ɗan zaki ya ce, shi don Allah ina zan bi in gamu da mutum yanzu? Shi nake nema ruwa a jallo, kwana da kwanaki ban gan shi ba. Bararo ya durƙusa ya ce, yau da gobe dai ai ka gan shi, yallaɓai, amma ai tsoron karo da irinku yake yi. Kada ka tsayi da ni, ina sauri in je in yi wa kura aikinta, ko ba don tsoron mutum ba ma, ga rana ta fara zafi, ba abin da ya fi gida daɗi. Ɗan zaki ya ce, tsaya ka yi mini gidan tukunna in ji, sa'an nan ka wuce wajen na kura. Bararo ya ce, a'a yallaɓai, ai ba ni da dama tun da muka alkawari da ita. Ɗa baya magana biyu, in dai na yi wa mata na dawo na yi maka don amfani na ne kenan kawai wajen ku. Ɗan zaki ya ce, zancen banza, mecece kura, har ka ce sai ka yi mata gida za ka yi mini. Ya taso wa Bararo, ya sa dagi ya keta masa ɗan warki. Bararo ya dubi warkinsa sabo ful, an yi masa karan tsaye, sai ya ƙume, ya dai haɗe ɓacin ransa ya ce, tun da ka ce kana so manyan dawa, ai sai a tsaya a yi maka tukun. Ɗan zaki ya ce, dole, ashe ana tsoron inna, in ji 'ya'yan manya. Bararo ya tsuguna ya shirya tsabgunan, ya yi tsaikon ɗaki mai ƙarfi tsakar waɗansu itatuwa, ya bi tsaikon don ya ɗaure tam da itatuwan nan. Sa'an nan ya samo ciyawa himi guda ya tara, ya samo ƙirare tuli ya tsiba gefe ɗaya, kamar mai shirin gashin tukwane. Da ya tara su duk, ya yi ta ɗiba yana jitawa bisa tsaikon nan, ya bar 'yar ƙofa wadda za ta isa ɗan zaki ya shiga. Da ya gama aminta shi, ya durƙusa gaban ɗan zaki ya ce, shiga mu gani in ya yi daidai da kai. Ɗan zaki ya shiga cikin bukka, nan da nan Bararo ya mai da itatuwa, ya ƙulle, ya buga ƙyastu, ya kewaye bukka da wuta, da hayaƙi ya turmuƙe,
ya murtuke ɗan zaki ya kasa numfashi sai ya neman fitowa ya kasa. Da ya ji ya matsu sai ya ƙara ya ce, kai ku zajje, wannan ɗaki naka ya faye kunci kuma iskar ciki ba ta shaƙuwa, fidda ni. Bororo ya ce, haba me kace? Ƙara faɗi in ji? Kama kara, ni ne mutum wadda kake fatar ƙasa kake cewa sai kun gamu. Kafin ka fara shan alwashi da ya kamata ka tambayi iyayenka ka ji yadda muke murtuku da su. Da ɗan zaki ya ji wuta ta kama ba ya ce, na tuba don Allah ka fidda ni. Bororo ya ce, haba, da ma ka dangana, alƙalami ya bushe. Ɗan zaki ya cinye wuta ƙurmus. Bororo kama hanyarsa ya yi gaba. Wanda ya raina magana na gaba gare shi yayin abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, kome ya same shi babu kaito. Musa ya ce, me nake ji kamar kiran sallah? Aku ya saurara ya ce, kiran sallah ne kuwa, kai? Wannan ladani ya yi sauri har a salatu ta yi? Musa ya tashi ya shige, bai ce masa komai ba don ya ga ba damar fita, duk mutane sun farka. Musa ya yi ni rannan yana ta cizon hannu, bai samu fita ba har dare ya yi. Ya zauna yana Allah Allah bayan nan su yi barci, suka ƙi. Sai can asuba da ya ji sun yi barci suna minshari, sai ya tashi ya taho wurin Aku neman izinin tafiya. Aku ya ce, yallaɓai, ina ni ina hana ka abin da kake so, alhali koma abin da ake so ne ga dukan ɗan musulmi, zumunci. Sai kai hanzari, kaga alfijir ya keto. Musa ya juya zai fita. Aku ya ce, yallaɓai, sai ka ɗauki fitila. Jiya na ji an koro waɗansu ɓarayi daga gidan kakaki. Na ji ‘yan gadi na cewa kowa suka gani ba fitila sa kama shi. Musa ya ce, yaya aka yi ban ji ko kuwa ba, gashi kuwa ban runtsa ba. Aku ya ce, hankalinka ne baya nan, da ka sha dariya. Wani ɓarawo ne ya shiga taskar kakaki, ya shimfiɗa bargo yana shirin ɗaura kayayyakin da ya sata. Sai wani ɓarawon kuma ya faɗo ɗakin, bai san wannan gudan ya riga shi ba. Yana sawo ƙafa ciki, sai wannan ɓarawon da ya fara zuwa ya yi tsammanin kakaki ne mai gidan, saboda haka ya yi ƙafa da gudu. Shi kuma wannan da ya zo yanzu, da ya ji an nufo inda yake, sai ya yi tsammanin shi aka biyo, shi kuma ya yi baya ya zura a guje. Banza ta kori wofi. Yadda 'yan gadi suka yi da suka kori ɓarayi daga gonar madaki. Musa ya ce, jiya har sata biyu aka yi? Sun ga sarki baya nan. Aku ya ce, a'a, nasu daban ne. Labarin banza ta kori wofi. Wata shekara aka yi tsananin yunwa a wani gari, har abinci ya zama ba mai ganinsa sai mai dalili. Talakawa da matsiyata ba su da wani abinci sai rogo. Rogon ma bai wadata ba. Saboda haka waɗanda ba su da ko dalilin samun rogon sai suka rika zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka shawarar su tafi gonar madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna, da dare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa ƙodago, a taka a kare. Guda kuma ana ce masa kaɗan mai ban haushi. Ɗaya kuwa sunansa kazunzumi, a ganka a raina. Da shigarsu sai suka yi wa juna raɗa, suka ce ya fi kyau su ci tuku, sai sun ƙoshi sa'an nan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo, suka samu wuri suka zauna suna ci. Ƙodago ya dubi saura ya ce, kai, ai ko rogon mutumin nan duk zaƙo ne. Kaɗan ya ce, haba, ai zaƙin ba magana ake yi ba, in ka sa baki sai ka ji kamar sukari. Kazunzumi ya ce, ai Allah ya buɗa mana ƙofar arziki. Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma magana sosai, kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi ta tuga suna cika kwanduna. Ka san dare in yi tsaka da an yi 'yar magana, ko da sannu-sannu ce, sai ka ji ta da nisa. Saboda haka waɗansu 'yan gadi suka jiyo su, suka laɓaɓo
suka tasan musu suna cewa, kada su kai, biyo nan, harbar su, kowa ka gani kashe shi. Sai suka yi ta bara da ka suna harba kibiya cul-cul. Waɗannan 'yan gadin waɗansu sakarkarun ƙauyawa ne, sabon shiga. Da jin yadda suka tasama ɓarayin nan da hauka haka, kasan gaulaye ne, tashin ƙauye, kasan inda 'yan gadi ne na sosai. Allah ya baka nasara, sai su laɓaɓa da yake ana duhu, su kama su a hannu ba su sani ba. To kaga yadda suka ɓata al'amarin, ko da ɓarayin nan suka ji haka fa, sai suka kwashe 'yan kayansu suka runtuma da gudu. 'Yan gadi kuma suka dafo su suna cewa, kada su kai, ko da yake ana duhu har ba mai ganin kowa. Duk da haka 'yan gadin nan na ta kurari suna bin motsin ɓarayin. Ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu dai sai ƙodago ya yi wa saura raɗa ya ce, kai ni fa na gaji, ya kamata mu 'yar da kwandunan rogon nan mu yi ta kanmu. Kaɗan ya ce, ni ma abin da nake shiri in gaya muku kenan. Da Kazunzumi ya ji haka sai ya ce, kada ku yi saurin karaya, ku dai ɗan jure kaɗan, ku gatawa dabarar. Sai ya fidda rica ya ce, wayyo Allah ya kashe ni, ashe harbin nan da na ce an yi mini sai yanzu dafin ya narke. Ku ji ƙaina, 'yan uwa ku yi mini rai. Ya faɗa wa sauran abin da za su ce. Sai suka ce, tashi don Allah mu isa gida, wataƙila ka samu makari, in ka sha ka amaye shi. Kazunzumi ya ce, ni tawa ta ƙare, ina maganar tashi. Ƙodago ya ce, lallaɓo dai, in fa ka mutu ai lalle mu je gidan sarki da su gaya masa dalilin da ya sa suka kashe ka, don mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa. Kazunzumi ya mararece ya ce, to mu tafi in gani in na iya. Ko da ɓarayen nan suka ji makircin sai suka ƙara mai. Da 'yan gadin nan suka ji haka, sai guda ya dubi ɗan uwa ya ce, ka ji abin da suka faɗi? Ɗan uwa ya ce, ai na ji. Shi kuma ya dubi na ukun ya ce, kai ka ji abin da suka ce? Na ukun kuma ya ce, na ji mana, ai komai ya same su halas ne, mu matsa, ko sun yar da abin da suka sato mu gani. Suka dai ta bin su. Da Kazunzumi ya ji suna tafe sai sake faɗuwa ya ce, wayyo ni kaina, da dai na ce ko zan ƙoƙarta in kai gida don in samu inda za a lura da ni, kada in kumbura kafin safe, amma na ji tafin ya ci ƙarfina. Ku yi ta kanku ku ƙyale ni, ashe dama ƙasa ke kirana. In kun isa ku ba mata da iyalina haƙuri, su tuna dukan mai rai mamaci ne. Da 'yan gadi suka ji haka sai suka cirje suna saurare. Ya sake cewa, ku lura da wasicin da zan yi, ku shaida na ce a bada sadakar sule 30 daga cikin kuɗina da na bari, kuma na ba ku amanar 'ya'yana, ku lura da su da kyau, kada su sangarce, ni tawa ta ƙare. Ya yi kalmar shahada. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Ƙodago da kaɗan kuwa sai suka yi ta tafa hannu suna sallami, suna cewa, kada ka kamar kayi mutuwar kare, kaji yadda aka kashe ka, duk wanda ya yi harbin nan ta same ka, shi ma sai sarki ya sa an tsire shi. In gari ya waye, ai cewa aka yi su kama ɓarayi, ba a ce musu su kashe ba. Duk mu tsaya, in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu da ɗan uwanmu, in ko suka kashe mu ai lalle su ma a kashe su, don mu ma musulmai ne ba kafirai ba. Da 'yan gadin nan suka ji haka fa sai suka yi tsammani sun kashe mutumin nan ne, saboda haka suka fara shawarar su gudu kada a gansu. Suna cikin shawarar inda za su bi sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara kakarin mutuwa, yana shaƙuwa ƙiƙaf. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi ya shiru. Sauran ɓarayin suka buga salati ɗaya suka ce ya cika. Ko da 'yan gadi suka ji haka ba su tsaya su gama shawarwarinsu ba, sai kowa ya ce
in ba ka yi ba ni wuri. Kazunzumi da jin tip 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 na 'yan gadi suna gudu sai ya tashi ya shiga gaba, sauran na biye har gida. Da zuwa suka samu ruwa mai sanyi suka kyankyama. Ka san na gaya maka kafin su ɗebi rogon nan sai da suka ci ɗaya daga cikinsu tukuna. Abinka da kayan zalunci. Ko da suka sha ruwan nan sai ɗayan rogon nan da suka ce taso ya murɗe su, kowanne ta murɗe-murɗe abinsa yana nishi. Kafin Asalatu cikunansu suka haye tim, sai amai sai zawo. Gari bai waye ba sai da duka suka hauri arewa. Da safe aka tarar da su kowanne cikin nan ya kumbura kamar salka, ga su kace-kace cikin amai da zawo. Rogo na fitowa har ta hanci. Aka duba saƙo aka ga kwanduna cike da ɗanyen rogo. Sai aka haƙiƙance ɗanyen rogo suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yi 'yan koke-koke, aka yi musu jana'iza aka kare. Garin nan ya faye yawa, 'yan gadin nan ba su san wannan abin ya auku ba. Da suka gamu da hantsi sai guda ya ce, shin wa kuke tsammani ya harbi mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbata ba ni ba ne. Na biyu ya ce, balle fa ni da nake biye da ku daga baya. Na uku ya dubi na fari ya ce, amma ko da ku ne kuke neman ku maƙa mini laifi, ai ku kuka ce in harba. Na fari ya ce, ai gaskiya ne, amma ai ka san abin da nake nufi. Ka harba ta ƙetare kansa baka same shi ba. Na uku ya ce, ni ma tsammani nake ƙoli na harba ta, ina mamakin yadda ta same shi. Ƙaddara ce ta tarar da ajali kusa. Sauran suka ce, gaskiya ne, sai dai mu yi kurum kada mu tona kanmu. Daga rannan duk sa'ad da biyu daga cikinsu suka gamu sai su taɗin su riƙa ƙoƙari su liƙa wa wanda baya nan laifin. Suka zauna kan hakanan ɗari-ɗari har iyakar ransu, suna tsammani a gani su yau a gane su gobe. Ba su ji magana ba, suna son su tambaya, suna jin tsoro kada son iyawa ta tona su. Musa ya ce, waɗannan 'yan gadin sun kuwa isa sakarkaru. Aku ya ce, su ma ai suna da hankali bisa ga wani bahaushe wanda ya tafi fatauci cikin ƙasar Yarbawa. Musa ya ce, har ya fi waɗannan sakarci? Haba, wanda ya fi waɗannan sakarci ai sai yanka. Aku ya ce, bari ka ji gogon naka, ka san ko cikin Hausawa akwai Yausawa. Sauna kira mana shashasha in kaga sakare ku taho tare. To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau. Sai ku kasance da mu a gobe da misalin karfe 8:30 na dare domin ku ji cikakken labarin Sauna kira mana shashasha in kaga sakare ku taho tare.